amin malam. Assalamu alaikum. Allah ya saka da alheri. Ustaz Imam Suhaib wasu na cewa ba a gane ilimi. To mu ɗauka ba a gane, amma idan yaro ya tashi ya karatu ya gaji ba wai ko bai gaji ba wai ba. To in ba ma rashin adalci ba, mai tallan maganin gargajiya zai ƙare rayuwarsa yana tallan maganin gargajiya ko yana wasa da kura ko da maciji ko da ɗan biri, in ya zo mutuwa ɗansa zai zo ya gaje sa ya ci gaba da wannan wasa. Mai waƙoƙi na zambo zai ƙare rayuwarsa yana wannan waƙoƙi, amma ɗansa zai zo ya gaje sa bai yi laifi ba. A'a, sai kai da ka taso ga iyayenka suna aikin alheri kuma ka biyo wannan hanya, amma wasu kuma suna cewa mai a'a wannan rashin adalci ne kuma rashin adalci ne. Rashin adalci ne. Kowa ya ga Malam Sahibu ya san cewa wallahi yayi karatu. Kowa ya ga Malam Zubairu ya san cewa yayi karatu. Da bai yi karatu ba bai isa ya zauna wannan kujerar ba. Ko ya isa? Malam Sahibu ya ɗauko maudu'i mai matuƙar muhimmanci. Wannan maudu'in shine kula da tarbiyya. A yanzu yara sun lalace. Tarbiyyar yara ya lalace, musamman wannan social media. Yanzu zamanin trending ne. Wai sai kaga wani yaro yana nan a Kano ko me sunansa, sai ya shiga cikin birji ya loda ƙasa a kan shi, kawai sai ya karkaɗe kaga ƙura tana tashi. Wai trending yake yi, kuma yana nan ya tara followers mahaukata. Wani ma kwanan ne ya biya masa umara wallahi. Kawai sai kaga yaro ya yi ambaliya ya shiga cikin kwata ya ɗauko ruwan kwata yana wanka. Wai me yake so? Ya samu ɗaukaka. Ga hanyar da za ka so ka samu ɗaukaka cikin sauƙi. Wani hanya ne? Hanyar karatu. Yanzu dukkan kunan ɗalibai ne, kun baro gidajen iyayenku kun zo nan, wasu sun taso daga Kebbi, wasu daga Zamfara, wasu daga Sokoto, wasu daga Naija, wasu Katsina, wasu ga sunan garuruwa daban-daban. Kun zo nan domin karatu, kuma insha Allah za ku samu karatu, kuma insha Allah za ku zama manya-manyan maluma. Muna addu'a Allah ya kara mu rayuwarku albarka. Manzon Allah yana cewa kun aliman, ka zamanto malami. Idan baka samu zamanto malami ba, kun mustami'an ko muta'alliman, ka zamanto mai neman sani. Ba lallai bane ka zama malami, amma kar ka zama baka zuwa makaranta. Idan baka zuwa makaranta, to ka zamanto mustami'an, mai saurare. Duk inda ake wa'azi ka zo ka zauna ka saurari wa'azi. Abin da baka gane ba ka yi tambaya. Na hudu ya ce wa kun muhibban, ka zamanto kuma mai son karatu. Idan baka zama malami ba, baka zama ɗalibi ba, baka zamanto mai sauraren karatu ko wa'azi ko muhadara ba, to ka zamanto mai son karatu. Duk inda ka ga malami ka ji kana son shi, inda ka ga ɗalibin ilimi ka ji kana son shi. Sai a ƙarshe ya ce wala takun khamisan, kada ka zamanto na hudunsu au na biyar ɗinsu, fatuhulika, sai ka halaka ka zama jahili. Ka zama jahili ka halaka ka halakar, baka san hagunka ba baka san damanka ba. Allah ya kare mu. Saboda lokaci za mu kira, kafin Dr. Murtala za mu kira a Sheikh Imam Yakubu Salihu Kabala domin ya zo ya mana tariki dangane da wannan muhadara da maluma suka yi mana karatu a kai. In ya gama kuma za mu kira Dr. Murtala ya zo shi ma ya mana taliki, ko minti 5 ne, sai mu kira Malam Usman Muhammad Damatu ya rufe mana da addu'a. Akamakallahu, wala tafaddal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعة masu daraja, Allahu akbar, ku ce Allahu akbar.
ta'alikin da za a yi an riga an gama shi doctor zai zo yi, amma ni abin da zan ce cewa wasu sun taho daga Zamfara kafin mu shigo nan magariba na zauna da wani kafin malamin su zo ya bani ya gaya min a gumi yake ga su zo kaza da kaza. To bayan ma Zamfara akwai 'yan Sokoto akwai 'yan Neja nufawa kenan ko har da nufawa Allah sarki ya san mutane kirki ne nufawa ko to duk ga kun taru a wannan waje Allah ji kan malam Sheikh Muhammadu Rabi'u Aliyu Daura Allah ji kan malam Hadi to ba addu'a ne mishi ba ai addu'a ne mishi ko yau yana nan da rai kila ma ya zo nan kafin mu tashi to Allah gafarta mana abinda zan kira kai daga cikin karatun Sheikh Jubair Lawal Abubakar da Sheikh Suhaib Malam Yusuf Sambo duka karatukan da suka yi da yanda Malam Shewa Fawaz ya kara a ciki din yayi ta'aliki ai ya gama ta'alikin kawai masu kuɗi su kawo abinci a wannan makaranta mai albarka su kawo abinci kada mu su kawo kuɗi muna buƙatar buhunan shinkafa muna buƙatar buhunan wake an gane ko muna buƙatar shuga muna buƙatar gero idan aka samu waɗannan alhamdulillah da masara ko har da garin rogo duka da Allah masu zuciya musamman 'yan siyasa nan ma da madara ko ba ku shan madara to ka gani har da madara da taliya shi da ai na ce gari idan ya ce garin kaki da ya ce da zai to Allah gafarta mana to a ƙarshe malam zai zo taliki din na ce malam Fawaz ya yi taliki gaskiya sai dai abin da zan ce muku ya ku ɗalibai ku tsaya ku yi karatu don Allah dan lokaci kaɗan kowa ya koma garinsu shi ma ya karantar yana gan malaman da suke karanta da malamanku Allah saka musu da alkhairi Allah kuma ya ba ku ilimi mai amfani ku ci gaba da addu'a ƙasar mu tana cikin matsala Allah kawo mana sauki ku ci gaba da addu'a muna roƙon Allah ya zauna da ƙasar lafiya sa mata albarka muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala jihar mu dinnan Allah sa mata albarka gwamnan mu da shugabanni zuwa ƙasa Allah sa musu albarka Allah sa gwamna ya zo da kai shi ya ganku ko mukarraban shi su zo su ganku muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya mana jagora ni zan gabatar da doktor wanda shine shugaban wannan tafiya da muka tsara wannan kwamiti sai da ka zo ka dan ƙara duk mai addu'a a ba mutane haƙƙin su doktor bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله المتصرف في الملك والملكوت الباقي الذي لا يفني ولا يموت أما بعد ينقوى ما سؤال بركة ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh da farko ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon kasancewa da waɗannan fuskoki masu albarka a ɗaya daga cikin ɗakunansa wato wannan masallaci mai albarka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abubuwan da malamai suka gabatar da kuma abin da ni ma zan ɗora Allah ya sa ya zamto dalili na samun yardan Allah da kuma samun sauƙi a duniya da lahira. Wato a kullum idan na haɗu da fuskoki irin waɗannan musamman matasa yara to ba na gushewa sai na karanta wani hadisi daga cikin hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin yadda aka ba da lokaci aka tsaya a wannan ɗaki na Allah to ku sani cewa kuna zama ne ana rubuta muku lada na nafila sannan kuma zaman duk da ake yi
Allah subhanahu wata'ala yana alfahari da mutanen da suka zauna a ɗakinsa shine masallaci suna jin karatu ko suna azkar ko kuma suna nafiloli ko kuma suna koyon su san addininsu. Ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffathumul malaika wa dhakarahumullahu fi man indahu. Yake cewa wasu al'umma daga cikin al'ummomi da suke rayuwa a duniya ba za su taɓa haɗuwa a cikin wani ɗaki ba daga cikin ɗakuna na Allah. Allah ya kira masallaci ɗaki, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Allah yana kiran ita kanta Masjidul Haram da sunan ɗakin Allah. Ina fatan gane? Manzo Allah ya ce wasu al'umma ba za su haɗu ba a cikin wani ɗaki daga cikin ɗakuna na Allah, bi ma'ana a cikin wani masallaci daga cikin masallatan Allah da suke bayan ƙasa. Yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah kamar yadda waɗannan bayan Allah, wannan matasa gwaraza wanda suka biyo wato iyayensu da ayyuka na alkhairi. Ina fatan gane? Waɗannan mutane su taru a cikin ɗaki yatluna kitaballah, suna karanta wato littafi na Allah. Wa yatadarasunahu bainahum, sannan suna mudarasa, suna kokarin sanin hukunce su koyi ilimi na alqur'ani. Illa nazalat alaihimus sakina, face natsuwa ta sauka ma irin wannan al'umma da. Wannan hadisi malamai suna ce huwa sahihun bil waqi'. Hadisin ma ko ba isnadi to ingantacce ne bil waqi' da abin da ke faruwa. Dan hadisi na inganta ta hanyoyin da malaman hadisi suka sa in aka bi shi aka tabbatar da su ya inganta. Sannan kuma kai ko hadisin bai inganta ba, idan ya ci karo da abin da yake zahiri to akan ije hadisin a kuma aiki da zahiri. To zahiri shine haɗuwan mutane a cikin ɗaki na ɗakuna na Allah, Allah yana saukar musu da natsuwa. Yanzu inda a ce an haɗu inda matasan nan suke yara a gidan kallo ne, gidan ƙwallo, kai da ka ji ashar kala-kala, ko ba haka bane? Da ka ji ihu kala-kala, ko ba haka bane? Da ka ji abubuwa kala-kala da kanka za ka tashi ma gudu. Kai wani ma da gangan zai dinga tusa da wasu abubuwa. To amma duk da yake kowa yana da damuwansa nan da can, wani bai da kuɗi, wani yana jin yunwa a yanzu, wani iyalin shi bai ban musu abinci ba, amma kasancewanka a masallaci wannan hadisi ta ɗauke maka. Sai ka ji kawai baka cikin damuwa. Hadisin ba ingantacce ba, baka manta da damuwanka ba, kasancewa wannan littafi da ake karantawa, to kun ga hadisin ya inganta da abin da manzon Allah ke magana, ko ba haka bane? Illa nazalat alaihimus sakina, muna cikin natsuwa duk da yake muna da damuwa. Wa ghashiyatuhumur rahma, sannan kuma rahma na ubangiji bayan natsuwan da Allah zai sa muku na zaman ku a masallaci kuna jin karatu, to rahman Allah zai lullube mu. Sannan wa haffathumul mala'ika, mala'iku na rahama Allah zai sauke su zagaye wannan masallaci din, suna ɗaukar list, suna nima muku gafara a wajen Allah. Ina fatan gane? A ƙarshe manzon Allah ya ce wa zakarahumullahu fi man indahu, Allah kuma zai ambaci wa'annan mutane da suka ba da lokacinsu duk da taci shedul da suke da shi, kowa yana da uzurin shi ba ta je, amma ka haƙura ka zauna, to Allah zai yi alfahari da kai, zai ambace da wane da wane da wane da wane da wane. Ku shaida mala'ikun da suke tare da Allah, da Allah zai ce ku shaida na gafarta musu. Allah ya samu na ciki. Bayan haka abu na biyu da ke ban sha'awa, wa'annan bayan Allah da suka gabatar da karatu, su wa'annan matasa, na zo na sami Sheikh Ismu Kalkari, la anta Zubair, Sheikh Zubair, Sheikh Lawal Abubakar, Allah ya saka mushi da alkhairi. Sannan na zo na samu ɗan mai wannan gida mai albarka, wato Sheikh Fawaz, Sheikh Muhammad Rabiu Aliyu Daura, yana ta'aliki
wannan abu kafin shigo masallaci ne fuskanci wannan sai na ji zuciya na ta cika imtala'at farhan wa shauqan zuciya na ta cika da farin ciki da shauki. Sannan kuma bayan na zauna ɗan lokaci kaɗan sai ga Sheikh Suhaib, Sheikh Yusuf Muhammad Sambar ga sun shi ya ɗauka. Wa'annan malamai duka iyayensu iyaye ne wanda aka ƙyanƙyashe sunna a wannan ƙasa da su. Su suka yi gwagwarmaya suna cikin as-sabiquna al-awwalun, wato magabata na farko wanda suka yi yaƙi suka ba da lokacinsu da rayuwarsu wajen tabbatar da sunna. To ga sakamakon da Allah ya fara musu sun bar baya ta yi kyau, muna roƙon Allah ya gafarta musu. Wani mawaƙi na cewa fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ku yi kamanceceniya ko ku iya ƙoƙarin ku yi koyi na ayyuka na alkhairi kamar yadda wannan matasa suke koyi da iyayensu. In lam takunu mislahum, ko da ba za su iya kaiwa karatu na iyayensu ba ko ɗaukakan da iyayensu kai, ko da ba za su kai wannan level ɗin ba, su yi ƙoƙari dai su ƙoƙari su kamanta abin da za su yi. Yake cewa inna tashabbuha bil kirami falahu, lalle kamanceceniya koyi da mutanen kirki samun tsira ne. Allah ubangiji ya taimake mu. Wa'annan matasa da na gani kusan duk wa'azin nan ana yi ne a kanku domin a saman ma da future naku, mustaqbal naku a saman mishi da mafita. Ina fatan gane wa'annan ayoyi da aka dinga karantowa na wa anfiqu ko al-infaqu, kai sigogi kala-kala dai, ko kuma wanda ta zo da siga na as-sadaqa, kalmata wa anfiqu ko al-infaqu ko ma anfaqtum ta zo sigogi kala-kala a cikin Al-Qur'ani har so 100 da wani abu. Kalma ta as-sadaqatu kuma ta zo malamai na ulumul Qur'an, science of the Qur'an sun ce ta zo so 20 da wani abu. Sannan Allah ya hada sallah da ciyarwa a waje daya, wa aqimu salata wa atu zakat, ya hada ta so 28 a cikin Qur'ani. Duka Allah ya wannan ne domin yayi magana akan ya kira attention da hankali na mutane bayan Allah akan abin da ya shafi a ciyar da dukiya fi sabilillah. Cewa ba shine wai zallan ka dauki abinci ka bayar ba, a'a an wuce wannan tunani. Ina fatan gane ana bukatan ta, amma yaran da suke gaban mu wanda suka baro jihohinsu, wasu Zamfara, wasu Katsina, wasu Neja, wasu Sokoto suka haɗu a nan, sun zo ne domin su inganta rayuwarsu, sami ilimi. To ana neman abin da al-infaqu fi sabilil ilmi, a ciyar da dukiya ta hanyar wato ilimi ya tabbata. Wannan shine abin da muka rasa. In an ce ciyarwa fi sabilillah, wani yana ganin kawai gina masallaci shine, ko ba da taimako wajen wasu abubuwa. A'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabi sahabbansa, kuma ya lamunce ma wani daga cikin sahabbansa yake cewa ma barra Usman ma amila ba'da al-yawm, yake cewa daga yau din nan duk abin da sayyidina Usman zai aikata na laifi ba zai taba cutar da shi ba, aljannan nan dole sai ya shiga. Me ya kawo mashi wannan? Saboda al-infaqu fi sabilillah, ciyarwa saboda a taimaki addinin Allah. Ba ya dafa abinci ne ya bayar ba, a'a za a tafi yaƙi ne, ana neman gudunmawa na abin da za a hau a tafi yaƙin, na kayayyakin da za a yi amfani da shi wajen yaƙin, tun daga makani zuwa abin da za a riƙe guziri a bar ma iyali, kuma shi wanda zai hau dokin ko raƙumin ga takobi an ije mishi, ga abin da zai ci har ya je ya dawo. Sayyidina Usman sai da ya shirya raƙuma da dawakai guda 100, afwan guda 300 akan ajiya wannan yaƙi. Saboda haka a takaice muna kira ga wato masu arziki. Idan mun ce masu arziki, waɗanda Allah ya hore musu ya ɗaga su a cikin al'umma, tun daga mataki na 'yan siyasa, tun daga mataki na sarakuna, har zuwa mataki na 'yan kasuwa, har zuwa mataki na mu ƙanana ɗin, har da ni kaina da sauran wanda suka yi wa'azin nan. Allah dai ya haɗa mu, ya ce liyunfik al-infaq ko Allah ya ce liyunfik, lalle a ciyar zu sa'atin min sa'atihi, mawadaci
ya bayar da ita a wadace. In kana da wadata ka ciro kuɗin da yawa ka bayar, ko ba ka bane? Sai Allah ya ce wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wanda Allah ya takura mashi hanyar samun shi, kuɗin shi yake shigo mashi ba mai yawa bane, da ƙyar yake aikin hannu, ya ƙyar yake samun abin da zai ci, shi ma Allah bai bar shi ba. Duk da wannan wahala da ɗan abin da ke shiga mashi na ɗan kaɗan, sai Allah ya ce falyunfiq mimma ataahu Allah. Shi ma ya infaqi, ya ciyar mimma ataahu Allah, da ɗan abin da Allah ya bashi din. Wannan aya tana daga cikin aya da aka daina amfani da ita mu a wajenmu, mu baƙaƙen mutane 'yan Afirka. Ina fatan gan tilawa kawai muke, amma mun ƙi aiki da ita. Turawa suka ɗauka suna amfani da wannan hikiman da Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wannan aya shakundun ne, ba ta bar talaka ba ko mun talaucinka, ko ba ga bane? Manzo Allah ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin. Kai nemi kariya daga shiga wuta, bi ma'ana kai abin da zai kai ka aljanna, ko da ɗan tsagin dabino ne ka ɗauka ka bayar. To idan kuka duba statistics ya nuna cewa Bill Gates, wanda ya fi kowa kuɗi a duniyan nan, aikin da ya sa a gaba shine al-infaqu, shine ciyarwa, amma ba wai fi sabilillah ba, yana yi don Allah bane, amma shi ina yi al-infaqu fi sabilil insaniyya, al-infaqu likidmatil ijtima'iyya wa tanmiyatil insaniyya. Shi ina ciyar da dukiyarsa ne domin ya ma ɗan adam hidima, service to humanity. Ina fatan gane, shi kadai ya sa dukiyarsa yake yakan AIDS a duniya, yake yakan, ya yaki corona, sannan da wasu cutuka gagarabadau shi kadai, sannan har ilimi ma a duniyance akwai foundation nashi, mu'assasa nashi da yi akan abin da ya shafi taimako, kuma a ciki bai ware musulmi ko kirista ba. A 2024 din nan da muka fita, ba muna 2025 yanzu ba, muna watan 4. To a shekaran da muka ya wuce, statistic ya gwada cewa shi wannan kafiri Bill Gates, domin ya samu ya ma ɗan adam hidima, ya share ma ɗan adam hawaye, ɗan adam ɗin nan musulmi ko kirista a duniya, sai da ya kashe 100 billion US dollar, naira biliyan, dala biliyan 100, dala biliyan 100, ba miliyan ba. Dala miliyan 1 in ka ɗauko ta kanar ka ta naira, za ka ji kuɗin ya wuce tunaninka. To dala biliyan 100 abin da ya kashe, ya ce kuma babban burin shi kafin ya mutu a matsayin shi na mai kuɗi a duniya, ya ƙarar da kuɗin shi kakab, bai bukata ya mutu da wani wankwabo a cikin account ɗin shi, ya ƙara ma mutane hidima a duniya. Matsala na rashin lafiya ya tunkare ta, kowace iri ne a duniya. Matsala na ilimi, na jahilci, wasu da ba sa da ilimi ya tunkare shi. Wannan abu ya samo shi ne duka a cikin addinin musulunci, shine ake kiranta sadaqatul jariya, da turanci ana kiranta endowment. Da wannan ne ake iya share ma duk wani ɗan adam hawaye, kuma an same ta a cikin addinin musulunci ne. Kafin zuwa addinin musulunci babu foundation, babu endowment. Manzon Allah ya kawo wannan concept ta sadaqatul jariya. Manzon Allah bai mutu ya bar wani dukiya ba, duk abin da ya mallaka sai da ya mai da shi sadaqatul jariya. Sadaqatul jariya kuma ana iya kiranta, ka ce mata alwaqf, waqafi, shine ka ɗauki wani yankin dukiyar da Allah ya baka, ka sai wani abu, ko ka sa shares, ko kuma ka sai wasu abu, ko ka yi gona, ka yi shuke-shuke na kayan fruit, wanda yake ana son wannan dukiya ya wanzu tsawon shekaru mai yawa. Shi yasa ake kiranta as-sadaqatul jariya, sadaka mai gudana. Ka yi abin da zai daɗe yana ta gudana, kana samun lada. Wasu sun ce za ka iya sayan shares ma, ko kuma ka gina gida mai kyau, ka bar shi, ka ce abin da ake samu na haya, na wannan kuɗin gida ɗin na haya, to a dinga amfani da shi, a ɗauki nauyin irin waɗannan yara da suka zo karatu, a dinga siya musu abinci, ana siya musu littattafai, kuma ana biya musu kuɗin makaranta. A'a, wani shi sai ya ɗauki ɓangare na rashin lafiya, ya ce mata da suke da matsala na aihuwa, ba za su iya aihuwa da kansu ba sai an musu operation,
a dinga ɗiban wannan dukiya abin da aka samu na gonan dabinansa ko na gonan mangoron shi ko na gonan abarban shi ko kuma na wani dai abu dai da ya shuka ko kuma shares da ya siya hannun jari da ya siya na kamfani abin da ake samu duk shekara a ɗauki nauyin kaza ko marasu lafiya iri kaza ko gajiyayyu ko mata gwagware ko kuma marayu ko kuma wanda suka rabu da garinsu suka fito neman ilimi a ɗauki nauyinsu a musu wannan shine da wannan ake tura kuɗi suke ganin suke walwala suke rayuwarsu kai ka ce ba su da matsala a duniya ba wai zallan gwamnatin su take musu ba a'a ta hanyar sadaqatul jariya ciyar wannan ina fatan gane to kuma alhamdulillah larabawa sun tashi tsaye akan abin da ya shafi wannan sadaqatul jariya din akwai wanda na sani shi kuma da ya auna ya ga cewa talaka yana kwana a gida mara AC yana shan ruwa ba sanyi ina fatan gane duka talauci na kawo wannan yana kwanciya a waje mara kyau sai ya gina estate gidaje na zamani a ƙasar Misra ya gina gari guda ya sa aka katange su aka zuba AC aka zuba fridge aka zuba dukkan drinks da mai kuɗi yake iya sha aka zuba kayayyakin abinci a cikin store ga kitchen nan ya ba da daman talaka in an san talaka ne ya dinga fitowa ya zo ya cika form ya yi wata uku shi ma ya ji daɗin da mai kuɗi yake ji in ya cika kuma ya koma gidan shi kun ga sadakatin jariya ne wani ya gina asibiti yake cewa duk marasu lafiya irin nau'i kaza su zo wannan asibiti kyauta ne shi ma sadakatin jariya ne wakafi ne ina fatan gane sannan wata mata a garin makka da ta ga cewa mafi yawan mutane suna shan wahala wajen idan za su yi biki sai sun je sun ɗauko hayan tukwane hayan abubuwa na kayan dafe-dafe sai kawai ta yi sadakatar jariyanta ta wannan abu sai ta siyo kayayyakin girke-girke a zamanin ma da irin ma na wuta ne da ake yi irin na har haɗa wuta itace da plate da duk wani abin da ake bukata wajen biki ko sha'ani in talaka zai biki ba sai ya je ya ɗauki haya ba ya zo a bashi kawai ya je ya biki shi kun ga wannan ta yi sadakatar jariya service to humanity ina fatan gani to da yake ta yi don Allah ne da ci gaban zamani ya zo aka daina amfani da wannan tukwane ɗin aka dawo komi electric ne ina fatan gane sai aka daina zuwa karɓa to da Allah ya tashi ya tabbatar mata da wannan sadakatar jariya ya wanzu sai ƴaƴanta suka tattara wannan tukwane suka sayar da shi sai suka je bayan gari sai suka siya mata fili da suka sai filin nan aka manta da shi ana nan sai ci gaban gari ya zo a cikin garin makka hanya ya biyo ta wannan sai aka kira ina ne wannan waje hanya zai biyo ta wannan waje sai aka ba su compensation aka ba su wato aka biya kuɗin amfani da hanyar da za yi aka ce kuɗin da ta samu aka sama mata ita bayan ta mutu ma ƴaƴanta suka siya mata wannan abin da wannan tukwana kuɗin da aka samu a wannan abu aka zo aka siya mata gidajen sama kusan guda 4 a cikin makka ina fatan gane aka sa haya alhazai in sun zo su sauka abinda aka samu ana biya ma wanda ba su da ƙarfi wato sadaki ana ma mata kayan ɗaki za a aurar da yarinya ba kuɗi aikin da ta dasa na taimakon aure ɗin nan haka aka ci gaba da shi saboda haka Allah yana duba niyya ne saboda haka wannan tafiya namu na ansaru du'afa wani aiki ne ta ɗauko kamar yadda babban tafiya na jama'atul izalatul bid'a wa iqamatus sunna ta ɗauko aikinta a farkon tafiyanta shine wato gusar da bid'a izalatul bid'a wato a yaƙi bid'a shine ihmadul bid'a wa iqamatus sunna sannan a tsayu akan sunna akan abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kuma wannan ya daidai da littafi da kakanmu dan fodiyo ya rubuta ihya'us sunna tsayar da sunna wa ihmadul bid'a da kuma rushe bid'a to abinda muke kira muna kira ga dukkan manyan masu arziki tun daga 'yan siyasan mu har zuwa 'yan kasuwan mu zuwa sarakunan mu zuwa matakin mu da muke zaune a wannan masallaci ga 'ya'yan mu nan wasu jikoki ne a wajen mu suna zaune sun zo neman ilimi me ya kamata mu wani taimako za mu ba su shine mu ciro dukiyar mu taimaka musu fi sabilillah ni da nake maganan nan na sa 10,000
a cikin account na wa'annan bayan Allah zan karɓa account in suna da shi in ba su da shi zan bayar a hannun Fawaz. Na buɗe wannan gidauniya ba za mu yadda Bill Gates kafiri arne ya ce babban burin shi a duniya ya ƙarar da kuɗin shi wajen ma ɗan adam hidima ba. Ina fatan gane idan har Bill Gates zai yi wannan magana, ina kai musulmi da Allah yake cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah yake cewa lan har abada ba za ku taɓa samun aljanna ba da yardan Allah da lada a wajen Allah hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sai kun ɗibi abin da kuke so na dukiyar da kuke so ba kwa so ku taɓa ba kwa son ku ci ma kanka ma ba ka so kama hidima da dukiyar saboda tsaban san dukiyar da ake iyalinka ba ka musu biya musu bukatunsu saboda san da kake ma dukiya da to Allah ya ce wallahi aljannan nan dukkan sallanka dukkan azuminka dukkan aikin hajjinka dukkan bin iyayenka matukan ba za ka fito da dukiya Allah ya hore maka ba kai ibada maliya kai ibada ta kuɗi. Ibada na kuɗi ɗin nan shine rukuni na uku cikin rukunan da aka gina addinin musulunci a kai ɗin. Shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Sai menene? Idan wannan kalma ita take shigar da kai ne musulunci. Kalimatu tauhid. Kalimatu taqwa. In ka faɗi wannan mukhlisan ka zama musulmi. The next sai mene shine wa iqamis salat. Ko ba ka bane ka tsayar da sallah. Abu na uku shine next wa ita'iz zakat shine a fito da kuɗi a taimaka. Abinda Allah kun ga cewa ashe harka na kuɗi ciyarwa tana daga cikin abinda aka gina buniyar Islamu ala menene ala khamsin. Harka na ciyarwa da dukiya taimakawa a ɓangarori na rayuwa, ɓangaren ciyarwa na abinci, ɓangaren taimakawa wajen ilimi, ɓangaren taimakawa wajen abin da ya shafi samun lafiya, ɓangaren taimakawa akan abin da ya shafi a duk wani ɓangare na rayuwa yana daga cikin abin da aka gina addinin musulunci a ciki. Akai. To saboda haka muna so abin da ya sa na buɗe wannan ganin wannan matasa ɗin. Ba za mu tsaya muna umarni da aikin alkhairi mu muna ƙiba a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Shin yanzu za ku ta umarni da ayyuka na alkhairi amma ku kanku ku manta da kanku ki ai Allah bai dauke mana ba dan mun yi wa'azi a ciyar to Allah ya dauke mana muna da shi mu kibarwa Allah bai dauke mana ba. Ina fatan gane saboda haka a matsayin na almajiri na bude da 10,000 kuma za mu bude kofa yanzu kowa ya taimaka liyunfik zu sa'atin min sa'atihi. Wa'annan bayin Allah mu nuna musu soyayya mu nuna musu mu ana tare ko ba haka bane. Wannan shine abin da zamu iya yi ko mu cire junanmu daga cikin damuwa. Idan da Dangote zai koyi irin abin da abokinsa dan uwansa a duniya shi wancan mai kuɗi na duniya mai arrakmul awwal number 1 Dangote mai kuɗi a baƙaƙen mutane duk wani bakin da Allah ya lice shi a duniya shine rakmul awwal a kuɗi shine number 1 a kuɗi. Sannan a Afirka bi sura am ƙasa 54 duk da ƙasan South Sudan ƙasa ɗaiɗai 54 na Afirka shi ya fi kowa kuɗi a ciki. Idan Bill Gates zai fito ya kashe $1 billion